Momi na sare uwar gida first lady ta matan Kebbi Allah rika miki. Wani yaya? Ina kai to haka da sassafe? Wallahi ban ne kai da amma inda kake. To sai Allah ya hada mu. Sai gashi Allah ya hada ni. To gani. Dama na sabu labari. Ban da dai ko sisi wallahi. To wata albarfa ɗin da zaka yi. to Na samu labari. Cewa kai da Honourable Suleiman Ali mai rubutu madugu kenan. Dan mama Nasare. An ka ce akwai kyakkyawan mu'amala. Aboki na ne a gidan aka muke da shi. To shi da nika so na ga abubuwan da yake yana taimakon marasa ƙarfi yana taimakon jama'a. Kuma na ga iri da yake kwaikwayo abubuwan da mama Nasare ka yi. To shi da nace mai to zan same ka. In roƙe ka da Allah ka taimaka ka yi min iso in ta in ga mai rubutu. To kai makaho. Shi mai rubutu har da makahi? Kai baka ga abubuwan da yake yi ba ai ya ba hidda makon irin haka ne. Ya hidda makon wallahi mai rubutu akan masu marasa ƙarfi sai inda karfinsa ya ƙare. Ai kwanan gama na ji labarin cewa yana can bai wanga gida wurin marayu bai wanga gida wurin wannan halinsa ne. Yana can halinsa ne. Shi da ma mai rubutu wai shi ba dan comedy na ba ai shi ba comedy ɗaya ɗaya ba. Ai ya gada daga mamarsa. Maman da sada ba? Wallahi laga alaba. Kwantar da hankalinka. To zan kai ka wurin mai rubutu. Kuma in Allah yadda bukatar ka ta biya. Bi jahi Rasulullahi. Dama cikin mahalki na. Ne mahalki an ka ce mashin ɗinka na wurin mai rubutu nace to wallahi. Ka samu mashin. Ya kamata ka wuri da. Ka samu mashin. Zai baka mashin daraja Allah, daraja Annabi Muhammadu, darajar Mama Nasari. Kai mashin yaro. Makaho. To kai makaho. Wa zai ja ka? Ni da yan kaje dole da kashi da ka mashin din wai ko ka ja shi ko ya ja ka. Ni dan ja abina ai da ba haka ai da zuciya ba gani ko to ka same ni gida da yamma. Allah dai wa mai rubutu albarka. Amin da alfarma. Ubangiji Allah ya ƙara bashi iko taimaka ma jama'a. Amin. Amin. Na gode ma. Ba komai. Makaho. Ka ji makahi. Mai rubutu kana kokari wallahi kana kokari to ka ji dai abin da makahon ne ya ci kai kokari ka hada shi da babar shi ma ya more ka.